yana yiwa sai dai ayi hakuri da abin da duka ya sawaka kinan ko gajiya ko ko wani abu amma dai sunan kasa din mu na yau idan matambayi Allah ya sanya ma kasa din albarka da za ku karanta Qur'ani suratu Baqara za ku ga mutane in suna sababbi a cikin addini sun yi tsofaffi yawan tambaya domin komai sai suke su gane ya yake sai su zo su yi ta ruga tambayoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata tambaya ma in aka yi mai sai Allah ya karbe amsa ya bayar da kansa saboda mutanen da ba su saba da abu ba to ana so a lallashe su a ganar da su bayan sun gane su ne za su kira wasu da kansu to da gaskiyar su sai yan kasuwa suka zo sun samu riba gurgudu a cikin kasuwancin su ko kuma su ma'aikatan gwamnati ne Allah ya sa an kai su wurin aiki suna samun arrears suna samun claims suna samun salaries suna samun wasu yan abubuwa na allowances gurgudu dai albashi ya danye tsoka an samu minimum wage to mane mataki ya kamata su dauka da arzikin nan da Allah ya ba su Sai Allah ya ce yas'alunaka madha yunfiqun yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakini wabni sabil sai kuma yace wama tafalu min khairin fa inna allaha bihi alim to gashi dan jarin ka yayi gwadi a hankali ka samu riba kenan ka shiga cikin wa'anda aka yi wa tambaya baka nan annabi yake da rayuwa lokacin sallallahu alaihi wasallam amma yanzu tunda ka fara kasuwanci ka samu ɗan riba to ya kamata ka shi tambayan ka ka ci albarkan tambaya da aka yi ma mai gidan musulunci tun ada kai ma ka dabbaka ansar da aka bayar yas'alunaka madha yunfiqun suna tambaye ka arziki da Allah ya ba su mulki da suka samu ko wata matsaya ko noma da suka yi abinci ya wadatu arzikin nan da riba da aka samu ina ya kamata a bar da ita wani mataki ya kamata mutum ya dauka in Allah ya ba shi arziki kin Allah kulkace da su ka ba su amsa daga Allah amsa da zaka ba su Allah ne zai ba da amsa da kanshi ka ce da su ma anfaqtun min khairin abinda za ku diba cikin riba da kuka samu ku ciyar na alkhairi farkon Allah ya fa yasa arziki ya taru mutanen da ya kamata ka fara tallafa ma da dukiyar da Allah ya baka walidai ma anfaqtun min khairin falilwalidain arziki da Allah ya baka matakin farko ka dauke ma mahaifinka bakin cikin duniya ka dauke ma mahaifiyarka bakin cikin duniya kai amfani da riban da Allah ya baka kai wa iyayenka sutura kai amfani da arziki da Allah ya baka ka ciyar da iyayenka ka yi amfani da arzikin da Allah ya baka ka kai iyayenka su je su dauke farali su yi aikin haji ka yi amfani da arzikin da Allah ya baka ka gina ma iyayenka gida ka samu musu wurin kwanciya na hutawa mai kyau ka samu su gado mai kyau da katifan kware ka samu su carpet ka samu su fanka ka sa air condition ka sai musu flas wanda za su dinga shan shayi suna koshi suna gyashi ka sai musu firijin dan su dinga shan ruwan sanyi ba kai ne kai ba Allah ne yayi kowa zai ci arzikinka a duniya in ba iyayenka ba aikin banza ne kai kokari iyayenka su ce alasan barka duk mutumin da ya rayu yana samun albarka iyayensa ba zai ji kunya ba in dai ka gama da iyayenka lafiya zaka gama da duniya lafiya
wada kai ma iyayenka hidima, Allah zai tilasta wasu su yi maka hidima. Koda Allah bai baka aihuwa ba, Allah zai hore ƴaƴa na makauta da na dangi da na uwa duniya su yi maka hiyada abin da ɗiyan cikin ka za su yi maka na girmamawa. Domin kamata dinu to danu. Jama'a, ina tausaya ma wasu ƴan boko, ina tausaya ma wasu manyan ƴan siyasa, ina tausaya ma wasu manyan ƴan kasuwa. Sai da kai kuɗi ka ƙare kaf, ka gina katon gida, ka auro mata soffa masu kyau, kasa gidan, sai ka ɗauko tsohuwarka ka kawo ma matanka ka aje ta dinga wa matanka wankin kwanna. Allah wadda da arzikinka. Sai da kai gida ka ƙare gaba ɗaya, dukiya ya taru ga motoci, amma tsohuwarka ita ke yoma matanka tehwane, tsohuwarka ke share tsakiyar gida, tsohuwarka ke sharan ƙofar gida. Alhaji, ina amfanin arzikinka? Mutanen da an lebarorinka cikin dukiyanka, tsohuwanka. Allah wadda. Matasa, in haka ne muka rungumi duniya, ba za mu gama lafiya ba. Mu yi arziki sannan iyayenmu su dawo suna kuka ba kwanciyar hankali, ƙarfinka ya kawo. To in ba ka wa iyayenka hidima ba a duniya, ina za ka yi musu amfani? Lahira ba a wa, lahira duk ɗaya ake. Wallahi lahira babu mai gida, babu gwamna, ba president, ba uba, ba uwa, ba ɗa, ba gogo, ba kawo, ba ka ce ma kowa kawo alƙiyama, ba ka ce ma kowa baba alƙiyama. Suna ne ɗan ƙogaro, ɗan ƙogaro za ka kira shi. Sunan mahaifiyarka Amina, Amina za ka kira ta. Da kai da ita girmanku ya zama kamar haƙorin mashaci. Magana aihuwa da suka yi ma a duniya ne, nan babu. Ce sa suratul muntahana take cewa, bari a gaya muku, lan tanfa'ukum minene, lan tanfa'ukum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Allah yace a ranar alkiyama da kuka hadu, wallahi zumunta a tsakaninku ba ta da wani amfani. ƴaƴa da kuka aihwa ba su da wani amfani a lahira. Dalili, yafsulu bainakum, saboda Allah zai yi hukunci tsakaninku ya raba, kowa ya zama matsayin kansa. To in baka wa iyayenka moriya ba a duniya, aihuwa da suka yi maka ba kenan inda za su ci amfaninka. Lahira ba ka iya musu ladarka, don ka yi na goyi rowar lada a ranar alkiyama. Ka san na goyi ko ya yi kowa rowa? To lahira ka yi na goyi rowa, saboda ba kai da ka rage wani abu ba, ka ba wani gudun kada ta zama ma skeli a ta awo ka samu matsala. Ba ka yamma uwar cikinka, ba ka yamma uban cikinka, ba ka yamma matanka, ba ka yamma ƴaƴa, ba ka yamma kawu, ba ka yamma gogo, ba ka yamma inna, ba ka yamma makota, ba ka yamma dangi, ba ka yamma malam, ba ka yamma surki, ba ka yamma sarki, ba ka yamma wani aboki, ba ka yamma wani kutobashi, ba ka yamma wawa, ba ka yamma kowa. Ko me ka zo da shi lahira, in lada ta kai daga nan zuwa sama ta bakwai, wallahi lada guda ba za ka iya kyauta ba. Saboda ganin kake yin kai kyauta da ladan nan daya, ba mamaki a ce awon skeli a iski naka yayi ragwe, bai cika ba. Kuma akwai mutane da ka zalunta da yawa da za su zo, kana tsoro wurin ayi ta raba musu, ayi ta raba musu. Kai kyauta ka rabe abin bai yi ba. Kuma tausayi, Allah ya ɗebe mana tausayi a cikin zukatanmu. Saboda ka ya ku matasa bayin Allah, ku yi ma uwayenku amfani a ran da kuke da moriya a kansu. Nan suka wahala da ku, nan ya kamata ku wahala da su a wurin taimaka musu. Ba ku da amfanin da za ku yi musu a ranar alkiyama, in ji Allah. Shi yasa Allah ya ce, in Allah ya baka arziki, manumakon ka samu katanya budurwa, kana zina da ita, kana kwashe dukiya, kana kai mata,
kana kwashi dukiya kana kai mata mahaifinka na cikin wahala, bai kamata kai wannan ba. Kamata yayi iyayenka su ji dadi. In arzikin yayi saura bai kare ba, wal aqrabin, sai Allah yace in dai akwai saurin arziki bayan lalura iyaye, arzikin bai kare ba, kula da dangin uba, kula da dangin uwa, kawu, gogo, inna, yayanka, kanenka. Oho, wata rana annabi yace ma sahaba radiyallahu anhum ajma'i, yace ku girmama iyayenku in suna da rayuwa, ku girmama iyayenku a bayan mutuwansu. Sahabbai magana ya daure musu kai, ya ma'aiki Allah, in iyayenmu suna da rayuwa, mun san yadda za mu yi musu hidima mun girmama su. In ba su da rai, yaya za mu yi mu girmama matacce? Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce ku sadar da zumunta, ku taimaka ma danginsu, ku taimaka ma wa'insu mutane wa'yanda za su gane cewa ba ku sadar da wannan zumunta don alaƙar ku da su ba, sai don alaƙar ku da iyayensu. Akwai mutumin da zaka zo ka gaida shi ka dau naira 100 ka bashi, dan gidan wasa ta ai dan wane ne, sai Allah sarki, babanka yana da rai, tare muke muka yi wargi, tare muka yi kaza, Allah ya sa ma albarka. To addu'an babanka ne, saboda bai yi ma addu'an ba sai dalilin tuna tsohonka, kai kuma baka zo ka bashi naira 100 ba sai dalilin albarkan babanka da suka yi abotaka tare. Saboda in yayi ma addu'a, babanka ne yayi ma addu'a. Saboda dangi ba a wulakanta dangi, ba sai tsohonka a tsohonka ba, ba sai tsohuwarka a tsohuwarka ba. Wan babanka, babanka ne. Kanin babanka, babanka ne. Goggonka, goggonka ce. Innaka, innaka ce, ba sai mahaifiyarka kawai ba. Ku di ba cikin mutane ku gani, ku nemi labari ku ji. Duk gidan da kun ka gani, kuka ga wani mutum yana albarka, yana albarka, kada ku nemi aya ko hadisi, ku tambaya ku ji yaya ya gama da iyayensa. Ko mutum ka gani biji-biji kullum babu natsuwa, ku binciki history, historical biography na tsohonsa, kila ya taba sa tsoho kuka. Shiyasa duniya take ta bashi wahala, duniya take ta bashi wahala. Allah baya kyalewa, kada ku yi tsammani wani abu, wallahi Allah baya kyalewa. Da te yake yana jajin, shi yasa annabi ke cewa, ai sayyidina Umar ke cewa, ka wa kanka hisabi kafin Allah ya yi maka hisabi. Ka dinga wa kanka hisabin rayuwarka. Saboda ka in arzikin ya rage, kun taimaka ma dangin uwa, dangin uba, shakiki, li abi ko li ummi, oho, kun taimaka gurgudun hali. Sai na uku, wal yatama, kai kokari ka binciki marayu. Kun ga wannan zamani da muka shiga yana da ban tsoro. Yanzu kuna tare da mutum, kuna harakan arziki da shi, dare guda sai ya fadi sai ya mutu. Sanda yake da rai, kuna cin arzikinsa, kuna taimakon juna, kuna aro garai, yana ara muku, kuna gaida shi, yana gaida ku, kuna hulɗa ta arziki mai kyau. Ya fadi ya kwanta, dama Allah ya yi mai rasuwa. Shikenan sai ku bari gida ne ya mutu, marayun da ya bari shikenan. Sallan da kuke haduwa a unguwa kuna yi tare, ashe babu zumunta da ta shiga, bai da amfani tunda ya mutu, ƴaƴa ne za su walakanta. Shikenan juma'a da kuke yi tare, Allah ya yi mai rasuwa, ya bar kananan yara su ba ta iya ci da su. Kuna nan da ranku, kuna da kuɗi, kuna da wadata, kuna da hali, ga ku zaune da hankalinku, abokinku ne, dan uwan imaninku, dan uwan addininku, tare kuke wahala, diyalai su tozata, dan shi ba yi da rai. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. الله يتي والله بابا كيتنا نيكيما دان اوا كيتنا نيكيما كوجي تسورو كوما با ماماكي ga Allah ya kashe ku
ku bar kananan yara, za ku ji tsoron tagayyara su kuma, za ku ji tsoron wulakantar naku yaya. Allah ya ce masu wulakanta yayan marigaya, masu rashin imani da nuna rashin tausayi ga yayan marigaya, Allah ya ce wal yaksha, su ma fa su ji tsoron lautaraku min khalfihim zuriyatan da'afan khafu alayhi. In ji Allah ya ce ku ma ku yi sauna, ku yi taka tsantsan, ku yi hatara, ku yi tunani fa, da ku ne ku ma kuka mutu kuka bar kananan yara, ku ma za ku ji tsoron tagayyara su. Yaya kake jin tsoron tozatta zuri'a ka, kana kallon zuri'a wani suna tozatta, kana da ikon taimakawa ba kai? Me yasa? Don haka Allah ya ce ku tausaya ma marayu, ku taimaka ma marayu, Allah zai tausaya muku. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya ma bayin Allah marasa gata, marasa galihu, marasa jinkai, marasa iyaye, ko akwai iyayen babu, ga sunan tare da ku a ƙasa, ku tausaya musu. Wanda ke sama Allah ya tausaya muku, to Allah ya tausaya mana. Bayan marayun nan wal masakin, akwai miskinai bayin Allah talakawa. Malaman fuqaha'u rahimahumullah sun yi bayani akan cewa miskini, musamman malikiya, ya fi zama talaka bisa ga fakiri, saboda suna ganin fakiri ya mallaki abin da ya kai rabin shekara awul aksar, amma kuma miskini iyaka ta abincin yau, kila da gobe, kila daban da gobe. Jama'a, yau ruwan sama tun da sati in aka fara yi har ya kai magariba, to ran nan wani talaka da shi da ƴaƴa ne sun tabbata da yunwa za a kwana, saboda ruwan sama bai bari sun hito. Shi yasa gani wani yana tuwa tuwa, sai ka dauta, oh, ciwon ga ana ruwa bai ladewa, ina ya gaurin ladewa, ina ya gaurin ladewa, to ya lade asiri na hitonu. Ya kwammace ruwa sai ka ai ruwa ni ba su min komi, to ina ko su kai ma, tunda in kan ladewa kewu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wa bi sabil, ba miskine kawai ba. Jama'a, in wani mutum ya fado muku yana bako, ku ji tsoron Allah kar ku wulakanta shi. A nan ina so in ja hankalin ƴan uwana, wallahi wani lokaci da kuke ganin mutum ya zo ya yi muku sallama, kun gaisa, ya ce da Allah ya mini ruwa, ko ya ce ya yi muku tambaya, ko ko ya ce ku taimakai da abinci, wani lokaci ba mutane ba ne, akwai wasu halittu da Allah ɗaya san iyakarsu, sukan ziyarci mutane. Aljannu suna canzawa su ziyarci mutane, mala'iku suna canzawa su ziyarci mutane, wasu halittu asiran Allah, oho, suna canzawa su ziyarci mutane. Kada ka wulakanta bako baka san wanda yake ba ga Allah, ko ma mutum ne odin rai mutum irin ka, ai baka san baki ne wanda yake ba ga Allah, ai baka san matsaya tai wanda take ba ga Allah. An sha karanta muku hadisai ga wasu mutane uku da suka yi rashin lafiya, ɗayansu yana da matsala na kuturta, ɗayansu yana da matsala na kora, ɗayansu makaho ne. Rannan kawai sai Allah ya turo mala'iki ya zo ya canza ya zama mutum irinsu, ya zo ya tambaye su abinda suke so, ab Allah ya ba su, ya yi addu'a, Allah ya yadda abinda duk suka roƙa, Allah ya bayar. Amma ya dawo wata rana ya jarrabi imaninsu ya gani, shikenan sai ya zo sai ya tare wannan kuturun nan, assalamu alaikum kuturatu wa alaikum assalam, kan ga hadda hanci ma ya cire. Bawan Allah ya ce bawan Allah, wace irin bukata ce kake da ita ga Allah bayan aljanna? Ya ce yau ina da bukatar da tafi, Allah ya warkar da ni, ga huruta sun kakkace
gafarutan kafa sun kakkatse ya tsata kakkatse ga hanci ya cire ga ido na da yana kwantso ga ni kaman wanda ka sa argini akwai abin da yafi Allah shi mai da ni wanda ƴan uwana suke in na shiga jama'a ba a bani hannu kyamata akai ba a hulla kwarai da ni in Allah ya bani lafiya magana ya kare sai yace to bayan lafiya fa yace a ta isa sai mai addu'a kafin ajima kadan sai jigabban ne sun karba gaba daya hannuwan salatiya lau idanun salatiya lau jiki ya koma salon alo sai yace kuma sai mi sai yace to roka mi Allah ya samu yar tunki ya kiyo kun san bone ɗaya ka isa rai sai ya mai addu'a sai ya ɗauko tunkiya kuma sai ya bashi sai ya wuce yana sai mai godiya ina yake ya ci sai ya je wuri mai kora gabar ta mallam assalamu alaikum wa alaikum assalam shin yanzu bukatan ka ga Allah bi kake so ta ina da bukata ga Allah kuwa me kake so ga Allah yace akwai abin da nake so wanda yace Allah ya dauke mini musibar zabayan ga da nake muwa da shi in ana rana ni gani nan kawai da kare nake iya bude ido jikina ya kwande kamar salallen kifi Allah shi mai da ni da fata na lafiya lau abinda nake roko kenan bayan shi ba sai yace wannan ya isa sai mai addu'a sai jikin shi ya warke da me kuma sai ta roka me dan samu dan wani abu kuma shi ma sai mai addu'a kuma sai ya dauko tunki yayi bashi sai ya wuce wurin makahu assalamu alaikum wa alaikum assalam asal adam makahi ana lalabe ina hannu yake bawan Allah menene bukatan ka ga Allah sai ce bayan aljanna ina so Allah ya bude min idanuna ina jin ana kabbara ina jin ana hayaniya gani da mata gani da yara gani da makota sutura in na dinka ban sani ba taimin kyau ba taimin kyau ba ban sani ba ban ga huskar mata na ba balle in ji wani dadi ban ga huskar yayana ba balle in ji wani dadi yadda zan je magewayi da wahala masallaci da wahala ni dai gani dai a rayuwa sai dai a gode ma Allah jama'a ku dibi makahu Allah ku daya jama'a ku dibi kuturu Allah ku daya jama'a ku dibi mahaukata Allah ku daya jama'a ku dibi masu zabaya Allah ku daya jama'a ku dibi guragu Allah ku daya Allah da yayi su shine yayi ku bacin hanci kuka ba Allah ya karba ba ya fifita halittan ku bisa ga nasu haka Allah ya ga dama kuma umurnin da Allah ke bai halitta naka ya juye ba ta da wahala yanzu in Allah ya ga dama nan da gobe yana so ka koma wata iri sai ka koma sai an dawo ana mamaki jama'a ku bashige ma Allah jama'a ku bawa Allah zarbabiya jama'a ku daina keta alfarma Allah jama'a Allah ya fi karfin ku kyale ku dayeyi kai hatara kada ya hasala da kai in yayi fushi da kai abin ba shi da kyau Allah ya saukake yayi ma makaho addu'a makaho ya samu idanu ya saki daukar tunkiya ya ba makaho sai ya bace sai da aka yi shekaru wasu malamai sun ce shekara 40 wallahu a'lam sai dai gashi Allah ya saki kiran mutumin nan mala'ikin nan yace ka koma da siffar da ka taima mutanen nan da ita ka jarrabe su ka jiya ko akwai godiya ko babu ka sa akwai cikin Qur'ani suratul tauba wanda Allah yace wa akwai wasu wanda kace man ahada Allah la in wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin Allah ramma muna da su a siyasa
alarama muna da su a kasuwa, alarama muna da su a sarauta, muna da su a gwamnoni, muna da su tiyamomi, muna da councilors irin su, muna da DDDs irin su, muna da commissioners irin su, muna da directors irin su, muna da yan majalisa, muna da senatoci, muna da yan house of assembly, muna da yan house of representatives, senators, muna da su iri-iri waɗanda ke zuwa su ce dan Allah musulmi ku taya mu addu'a, za mu shiga takara, ku taya mu roƙon Allah, za mu shiga zaɓe, in Allah ya bamu za mu yi taimaki addini, za mu yi kaza. Wani ya ce ku yi min addu'a, zan shiga kasuwanci, zan buɗe shago, in Allah ya bani zan taimaka, zan yi kaza, zan yi kaza. Akwai su cikin gwamnoni, akwai su cikin shugabanni, da Allah ya ba su ina suke. Falamma ataahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Sun sa an yi musu addu'a, su da kansu sun yi roƙi Allah, sun yi ma Allah alƙawari, sai ga arziki Allah ya kawo, sai ga riba Allah ya bayar, sai ga matsaya Allah ya basuwa. Sai Allah ya ce to da jin kuɗi sun haɗu, da jin arziki ya taru, magana na farko, sai suka fara daina zuwa wa'azi. Masallaci da suke zuwa sahun gaba, sai suka fara tsayi can gindin ice sahu na 11 can baya. Tsoron kai su shigo, ba da taimako ya zama dole, ka gan su can inda ice kudi ba ga su can. Kuma masallaci yanzu zafi ne suke ji, ba su iya shiga ciki saboda zafi. To akwai zafi, ga ka da kuɗi, ba ka sa air condition, blood pool. Ɗakin Allah na da zahi, ɗakin innaka sanyi gare ko zahi, ɗakin matakka sanyi gare ko zahi, ɗakin Allah zai yi zahi, ɗakin matakka da sanyi. Kuma ka ce kana son Allah ya ma rahama, who are you, man anta, kai waye? Sunanan da yawa a cikin alhazzanmu, sunanan birdit, masu cewa talakawa ku yi mana roƙon Allah. In sun zo kamfe su yi ta faɗi, in Allah ya sa ni hau, ni zan yi kaza, zan yi kaza, to ka hau, tsora a gangare ka kalle ƙasa. Inji Allah ya ce da ya ɗauko abin da suka roƙa ya basu, shi kenan bakhilobe, sai ko ɗai suka zama marowata, wata wallau. Ibadan ma da aka yi da su tuwa-tuwa na ibada, Allah ya ce to sun bari sun juya baya. Mu'riduna, Allah ya ce to yanzu ma ayan ma sai ce ayi wa'azin, ana zahi zahi ne, ayi wa'azi lallabawa akai. To in wa'azi yayi zahi, zubaruwan kankara yayi sanyi, mu ba mu iya wa'azi mai sanyi ba, mai zahin mun ka iya. Wada aya ta taho, ko da bila ta yi canza mu kaɗa ta, ba ruwanmu. To in ma mun ka wuce lahira yanzu, ai mun ɗan samu abin da mun ka aje. Mun yi aya ko ba mu yi ba, mun yi aure ko ba mu yi ba, to mun san sulaja ko ba mu san sulaja ba, to ai wani bai ko santa ba shi, to har da kai ka sani ai. Allah shi ba mu ikon faɗin gaskiya. To jama'a ku dibi aya ga, ku tsaya ku ji, gashi nan kuma mala'iki ya canza, ya sake komawa kuma kuturu kutur kutur, sai ya zo sai ya ziyarci mai arzikin nan. Domin an ce tunkiyar nan ɗaya Allah ya sa mata albarka, ta yi garge garge na tumaki, garge garge na awakai, garge garge na shanu, kuɗi sun yawa, jama'a sun taru, ana ta fada. Sannan ga me? Ga bayi, sai an wuce wannan, akai ga wannan, akai ga wannan, akai ga mai gida, kuɗi sun aje kayansu. Sai ga mala'iki ya koma kuturu, sai ya shigo yana neman ya taya ga mai gida, ƴan shamiya sun kabiɗi can ya shi ɗanye, ya lallashe su kacal, ya samu mai ɗan ƙaramin imani ya kai hitan kusa ga alhaji. Alhaji ya ce ni mai kawo mini wanga kai, sai kuturu ya ce ran kai daɗe na taho ina neman sadaka, ka taimake ni don Allah in ci abinci. Sai alhaji ya ce mai kama rena wa mutane, wallahi kai yanzu kai ko bara kake yi irin nan, zaka zo kafe din mu, zaka taka kana zuwa mana ruwa, kai nan zaka zo nan, kai wani kai waye ce ku bari ya zo?
ko tuno yace don Allah don Allah ayan mini Alhaji ya ki san wulakancin banza sai kuturu yace aiko Alhaji in an tuna ka taba zama irin haka fa yace wani ni wato kun ga zai ma bugai kera shi bai taba zama haka nan ba sai kuturu yace to Alhaji babu komi in haka taba zama wanda nake yanzu ubangiji Allah ya saka yi ni'ima kabbutulce Allah shi mai da kai wanda kake can do kace an jima kuturu ya bace Alhaji ta kai mu ta harka mu kai an kai ta kirge ba ai kwana uku ba Alhaji ya fara soshe ka ko san kuturu da ya ga mai kesti yace in ka can mun kai to ya fara soshe Alhaji ya shiga bidan magani kudi suka kare ya shiga sai da dabbobi don a samu magani kudi suka kare sai da dabbobi suka kare kap kudi suka kare kap aka sai da gidaje gaba daya sannan hannuwa da kafafu suka kuturce suka dungule jama'a suka watse gaba daya kuma abin da yazo ya faru ga mai kora kenan shi ma walakancin da kuturu ya da aka yi mago kuturun gane yanzu shi ma da ya zama mai kora iske shi December bayani abun da ya faru kenan kuma ya walakanta shi sai ya ce to kai ma Allah mai da kai wanda kake ada bayan shi ma dukiyar ta kare menene komai ya kare ciwon ya dawo jama'a kuma suka watse mala'ikin gai sake canzawa sai ya sallama gidan makahu ko da yaje ana tafada makahon nan nada ko da ya kurga ido sai ya hangi ga wani makaho can ana rigima da shi kofa gate yana so ya zo bara ana hanawa sai kira yaron gida ne yace je gate ka gaya musu makahon nan a bari ya shigo aka je aka ce Alhaji ya ce ku bari ya wuce kai ka san in Alhaji ya ce ka wuce a wuce a ai ba mu gane ka ba wato bari in gaya muku wata rana na je wurin gwamnan Niger kure sai security suka taso min wai an gane ni da game wayo hey stop ana wani abu haka huyu wansi wani na nan da wani wayin sai huyu wansi ni dai gani tsaye ban saba ba ban san wanda akai ba huyu wansi ina nan tsaye sai dai akai kiran sallah sai Allah ya taimaka kure ya hito sai dai ni ji kure ta sha giro sai ni ga dan sana ta sorry sa okay go dan gode uwa haka suke yi malam su ba mutanen Allah ba su iyaka su karnukan manya ne su ga sunan ba su san na Allah ya zo ko wani shedan ya zo ko waye ya zo oho to in an busa kaho ku tsaya ku da kuke tare da manyan mutane wallahi ku ji tsoron Allah kana wani kikiki da wani salula ga hannu da wani dan over eh da wani dan belka tanke kugu wai kai ana so a ga am oga gaskiya ku zo kuna wani mun dan baki wai an bace oga ai Allah an ka ja mai miza ka yi da nan da Azrail ya zo bila oga na ai ba ku hana an ka dauke shi ba to wallahi manya ku yi hattara da Allah ku yi anniya ku ji tsoron Allah ku sani yan shamiyan nan da security din da ke tare da ku da yan wayo din nan da aka yi muku wallahi in an busa kaho aikin banza ne ku nemi yadda Allah ku bi gafarar Allah ku je ku yi ibada ku gina masallatai ku gina makarantu ku bayyana imanin ku Allah zai tsare ku ga sharrin masu sharri in ka ce kana jin tsoron ka taimaki addini kada a gane ka dan kishi addini kake akai ka dealing da file inda baka samun komi ran da duk ubangiji ya so ke file dinka magana ya lalace yadda da Allah can aurin yadda kowa kai yadda da shi ba Allah ba aikin banza shine Allah subhanahu wataala yake cewa in Allah ya baka arziki sai bako ya zo tallafa ma bako ka ɗebe ma iyaye ka ɗebe ma dangi iyaye ka taimaka ma marayu ka taimaka ma miskinai ka taimaka ma bako
وابن السبيل باقو يا زو كاتي مكامي وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم سي الله يتي توبا سو ديبا وما تفعلوا من خير دو أبين دا كون كينا الخير منين الخير نان جينا مسلاتي بايا مغانا إياي جينا مكارنتو بايا مغانا مسلاتي sannan sayin shimfidu a masallatai daura lasika sama masallaci air condition musulmi su yi sallah cikin natsuwa sama masallaci fankoki taimaka ma limamai taimaka ma malamai da zasu yada addini da zasu zo su yi sallah ayi tahajjud ka sai musu qur'anai in ka samu yara malan da almajirai da alluna debo saraka ka bayar samu abu ka taimaka gashi nan aiki iri iri ga membari in za a wa'azi ka bada kuɗi ka ce to ayi wayarin wani lokaci ka sai amplifier wani lokaci ka sai microphone wani lokaci ka sai last speaker wani lokaci ka sai qur'anai kwali kwali poker poker ka kawo ka ce a bude a raba a karanta ayi mana addu'a Allah shi yadda da mu haka ake yi a gama da Allah lafiya haka ake yi a gama da duniya lafiya ka samu arziki makiya sun taru ka baje kudin ka ka je ka kama hotel wai aure kai an gayyato makada karuwai sun zo area boys sun zo bob guy ya zo head guy ya zo tip guy ya zo small guy ya zo heavy guy ya zo an zo a zo a sha giya a sha wiwi ayi iskanti ayi walakanti ake ta alhurma Allah wai aure kai ko dibi wannan yaro in an jima zai zo yayin jawabi yaro ne karami dalilin islam dalilin qur'an saboda yana son karatu yana so ayi mai walima wa da shari'a tace wallahi mutumin garin nan da ya isa harakar duniya ya tara mutane haka a zauna cikin tsanaki irin haka wallahi baka isa ba sai islam kowa da ya zo nan sai ya ce Allah ya saka mai da alkhair bayan an kare wa'azi wanda ya ji cassette sai ya ce Allah ya saka mai waliman nan da alkhair an karu ko ba karu ba tana daidai da mutumin da ya gayyato diyan banza a zo a zage ka ka dau kudi ka bai kuma in an je kuma ba a godewa makina haka suke yi kuma in dukiyanka ya kare shikenan duk sun watse saboda haka ya ku bayin Allah ku yi tsayin daka ku dibi wace waina za ku toyawa cikin aikin Allah wama taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim duk abinda kun kai in dai alkhairi ne za ku iske shi a lokacin da ba ku tsammani sai kuma yace me yas'alunaka anil ahilla bayanan yas'alunaka anil ahilla suna tambaye ka game da jira-jiran wuta ko jinjirin wata yaya ne muke ganin wata wata rana sai mu gaggashi godan kwati ya koko kato amma wata rana sai zama kamar alkajiya kamar da yace wal qamara qaddarnahu wal qamara qaddarnahu manazil hatta adaka al urjunil qadim kaga ya dawo kal urjunil qadim kamar tsumajiya wadda ta shekare kasa ta dabino ta matsi ya zama wata alkajiya me yake faruwa ne alaramma anan ubangiji yana magana akan lokuta ne saboda haka da suka zo suka yi tambaya game da abin da ke faruwa akan wata me Allah ya bada amsa yace kul hiya mawaqitu linasi wal hajj to kul ka ce da su yanda kuke gani Allah yana sarrafa wata din nan ba wani wata bane na daban bisan wata ɗaya ne shine Allah ke yi masamfuri sai ya kare girman shi ya sake dawowa don a gane cewa yau a ɗaya gobe a biyu saboda me mawaqit linnas saboda fahimtar lokuta ga jama'a wal hajj da kuma samun gane lokacin da ya kamata ku yi tururuwa ku samu ku tafi ku yi aikin haji shi yasa Allah yake sarrafa wata kuna ganin shi wanda yake din nan wata din nan kuma ana buƙatar kowanne musulmi ya haddace sunan kowanne wata ana son ka san wata na ɗaya shi a Muharram na biyu Safar na uku Rabi'u Awwal Rabi'u Thani Jumada Ula Jumada Thani Rajab Sha'ban Ramadan Shawwal Zulqa'ada Zulhijja ko dadin wadi akwai saboda me ku goge sunayen anna a zukatanku
kai baka san Rajab ba amma ka san Augusta. Ga kunan baku iya komi ba sai January. January kafiri ne. February kafiri ne. March anne ne. April kafiri ne. May anne ne. July kafiri ne. August kafiri ne. October kafirata. September kafirata. November kafiri ne. December kafiri ne. Sunayen Allah su dai ka iya. Okay, this month January, February. Oh. Da manya da kanana kowa ya iya. Saboda dai kudi. Saboda albashi. Turawa sun kware, an goge muku taku al'ada kwarai, an kawo muku al'ada su George Bush. Ita ta kuka riko wai. January, February har December sunayen anna ne. Ka san wasu anna manya manya. Monday sunan kahirina. Tuesday kahira Allah. Wednesday kahira Allah. Thursday anniya. Friday sunan kahirain. Saturday kahirain. Sunday haka. Ko garin ku kaji an ce mutun Sunday. Yana daya da Aminu? Yana. Jama'a sunayen da ya kamata ku iya. Ithnain. Shi a Monday, Ithnain. Yawma Thalith. Tuesday kenan, Talata. Yawma Rabi. Wednesday kenan, Laraba. Hamis. Alhamis. Yana daya da Aminu? Yana. Jama'a sunayen da ya kamata ku iya. Ithnain. Shi a Monday, Ithnain. Yawma Thalith. Tuesday kenan, Talata. Yawma Rabi. Wednesday kenan, Laraba. Hamis. Alhamis. Juma'a. Da Hausa, Juma'a. Da Nuhanci, Juma'a. Barabanci, Juma'a. Da Larabci, Juma'a. Saturday, Sabti. Ahad, Sunday kenan. Ahad. Shinda Ahad. Da Sunday. Suna zama dai. Su ya kamata ku yi kokari ku kiyaye a kansu. Su ya kamata ku yi kokari ku ba muhimmanci. Kuma da yawa auratayyanku. Kun maida auratayyanku da yawa cikin December. Sanda ake bukin Christmas. Ta wane dalili? Kuna auratayya cikin December, kun taimake su ai. Suna hidiman buki na Christmas, kuna hidiman aure, kun kara musu yawa. Kun yi kwalliya, kun yi motoci, sai a dauka kamar ai duk Kristocin nan. In ba dole ba, don Allah ku bayyana aure cikin December. In ta zama dole, to a yi shi bisa ga lalura. Amma ku maida aurenku cikin watanni waɗanda suka yi muwafaka da watannin Islam. Kuma in za ku yi aure, ku daina yin kalanda da hotunan matanku. Ku dinga yin kalanda da watannin kalanda Islam. A samu aya ɗaya ko aya biyu a sa, ko a yi booklet a sa, haka ake yi. Ko a sa malamai su yi littafi wanda ake ce ma congratulation na aure kenan. In za a yi happy new year, sai a yi kokari a yi na kalandar Islam, a raba ma jama'a kuna tallata Islam. Duk abi yan boko ku bi symbol. In watan Muharram ya tsaya, ku yi tayi first year Muharram, first year ku yi tayi happy new year Muharram. Kun gani zamfara ɗaya ga Muharram ba a aiki saboda kalandar Islam. Ranar 1 ga January ran nan kowa aiki ya kai, don a gane an darka ke January, no more January again. Saboda haka in an ce Muharram ya tsaya, masu kuɗi ku yi abinci, ku kira unguwa, a zo a ci. Kun san dalilin abinci? A'a, to yau 1 ga sabuwar kalanda ku tsaya mu ta musulunci, ku tsaya mu ci abinci, mu yi addu'a shekara ga Allah shi mana alkhairi. Ya yi kyau. Amma Turawa sun kawo mana al'adar su. Al'ada Jack Shron, al'ada area Sharam area, kin amana area Cheri. Kumba area Umar, kumba area Abubakar, kumba area Usman, da sauransu kun dauko al'adun Turawa.
ga mata nan yanzu ƴan mata in ka gansu abin babu kyau ƴan matan musulmai wata ma sai ta yi sallama kake iya gane musulma ce wata sai lokacin sallah yake gane musulma ce yanzu yayin da suke yi dogon wando jeans mace ta sa a shirt wai ita fa ta connect ta je SEO ita turancin ga bai tai ko ina daga yes say no lokaci gashi nan kaga yarinya wai ta tashi daga nan ta je wurin auren abokiyarta a Abidjan ita kadai a jirgi wai abokiyarta tayi aure Abidjan har ta ce ma abokinta gayanta da Allah kareke ni saboda kawata tayi aure ina so in je diyakka tana Kano kwana uku bukin aure hai baba diyakka tana Abuja diyakka tana Lagos diyakka kana wani murna wai ta ci gaba ha Allah wajen wanga ci gaba baba kai da tijo an yi ma tarbiya ka zan abin kwarai kai ba kawa ƴaƴanka kofar gidanka ta zama dafa din gayu diyakka wanga ya sake wanga ya da sai ka ga waya mutun ya ce ma wai diya tai to in kin kare kure gida ni kan sanyi akai na shige kaga soko ka shige gida ka baɗi yakka da gaye ai magana ya lalace gaye da kotunki ya tane mai katan gaye banna aisha kan magayu cikin tumakai tumaki babu daki tumaki sun kwakwanta ga godabe nan yake dudduka ka san gaye gashi dai gaye ba kudi gare ba sai baka ƙarya bai da kudin biya sai ƙarya saboda haka ku yi kokarin girmama dabi'unku na Islam ku girmama suturarku ta Islam ku girmama halayyanku ta Islam ku girmama kalandunku na Islam ku girmama lokutanku na Islam qul hiya mawaqit lin-nas wal hajj sai kuma yace وليس البر بأن تأتوا البيوت بزهورها kuma akwai wata al'ada da Allah ya sake kausuwa a cikin siyakin wannan aya domin yayi maganar haji sai idafa akan hukuncin al'adan da wuce daukawa game da mutumin da ya daura harma da aikin haji yaje aikin haji ya dawo gida wai kwanakin nan na farko haramun ne ya sai ya shiga cikin gida ta hanyar kofar gidan tsoron Allah ba ta nan yake ba tsoron Allah a zuciya yake saboda haka su bi ta kofar gida su shiga cikin gidan wannan shine ake ce ma da'a ko kuma ibada na'am watul buyuta min abwabiha mun ji wannan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqullaha Allah yace ya ku musulmin kirki ku ji tsoron Allah duk abinda Allah bai shar'anta ba kada ku kaga shi al'adance ku mai da shi ibada ku ce ana yi ga wanda ake yi wattaqullaha ku tsaya inda Allah ya tsaya da ku kullum muna bayanin tafsilin at-taqwa bi ma'ana ittiba'il awamiri wajtinabin nawahi saboda haka kada mutun ya kago wata al'ada ya kago wani aikin ibada ya ce ana samun lada wattaqullaha ku ji tsoron Allah ku tsaya bakin abinda an ka tsaya da ku wa alamu ku sani fa annakum mulaqu masu haduwa kuke da hisabin Allah ko me ta da Allah wada wanga ci gaba baba kai da tijo an yi ma tarbiya ka zan abin kwarai kai ba kawa ƴaƴanka kofar gidanka ta zama dafa din gayu diyakka wanga ya sake wanga ya da sai ka ga waya mutun ya ce ma wai diya tai to in kin kare kure gida ni kan sanyi akai na shige kaga soko ka shige gida ka baɗi yakka da gaye ai magana ya lalace gaye da kotunki ya tane mai katan gaye banna aisha kan magayu cikin tumakai tumaki babu daki tumaki sun kwakwanta ga godabe nan yake dudduka ka san gaye gashi dai gaye ba kudi gare ba sai baka ƙarya bai da kudin biya sai ƙarya
saboda haka ku yi kokarin girmama dabi'un ku na Islam, ku girmama sutura ku ta Islam, ku girmama halayyan ku ta Islam, ku girmama kalandun ku na Islam, ku girmama lokutan ku na Islam. Wal hiya mawaqit lin-nas wal hajj. Sai kuma yace وليس البر بأن تأتوا البيوت بزهورها وما أقوى تعالى عدد الله يساكي كوسوا أتكين سياكي وانا آية دومي آية مغانا حديثي إضافة أكون حكونتين الآدم دوتك أوكاوا قمد متمن دي طورة حاما دي أيكي حج يدي أيكي حج يداو جدا ويقوانكين النفركو haramun ne ya sai ya shiga cikin gida ta hanyar kofar gidan. Tsoron Allah ba ta nan yake ba, tsoron Allah a zuciya yake, saboda haka su bi ta kofar gida su shiga cikin gida, wannan shine ake ce mada'a ko kuma ibada. Na watul buyuta min abwabiha mun ji wannan wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqullaha, Allah yace ya ku musulmin kirki ku ji tsoron Allah. Duk abinda Allah bai shar'anta ba, kada ku kaga shi al'adance, ku maida shi ibada, ku ce ana yi ga wanda ake yi. Wattaqullaha, ku tsaya inda Allah ya tsaya da ku. Kullum muna bayanin tafsilin at-taqwa bi ma'ana ittiba'il awamiri wajtinabin nawahi. Saboda haka kada mutum ya kago wata al'ada, ya kago wani aikin ibada, ya ce ana samun lada. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku tsaya bakin abinda an ka tsaya da ku. Wa alamu, ku sani fa annakum mulaqu, masu haduwa kuke da hisabin Allah ko me ta dade kuwa. Now yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Na uku وصدنا عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Ka gani kowa da tambayin sa, kowa da irin damuwar sa, wanga yazo irin tambayar shi, wanga yazo irin tambayin sa. To ga wasu ko sun zo da wasu siyakin tambayoyi. Yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fi, suna ma tambayoyi da fatawa, mi Allah barin watanni masu alfarma yaki cikin su mi an matsaya tai? Qul qitalun fihi kabirun, kace da su yaki cikin watannin nan masu alfarma matsala ce mai girma, Allah bai kama ta da wasa ba. Wasaddun an sabilillahi, Allah ran makatin ka kawo wannan tukuna. Jama'a, cikin wata 12 na duniya akwai wasu watanni guda 4 masu alfarma. Ku yi taka tsantsan da sabon Allah cikin su. To wanga wata ne cikin su shine Rajab. Ba a san yawan laifuffuka a cikin irin waɗannan watanni. Abin yana da tsanani fiye da sauran watanni. Don haka yace inna iddata shuhuri inda Allah, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi yaushe yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتل المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Abin da muke so a ciki alarama mu yi magana akan sa shine watanni a wurin Allah wata 12 ne. Muharram har zuwa Zulhijja, minha arba'atun hurum. Cikin watannin nan 12 Allah yace akwai waɗansu watanni guda 4 na alfarma. Akwai Shawwal a cikinsu, akwai Zulqa'ada a cikinsu, akwai Zulhijja a cikinsu, akwai Rajab a cikinsu. Waɗannan su ne watanni 4 masu alfarma. A waɗansu siyakin bayanat kuma ana samun wasu watanni masu ƙarin alfarma, ba waɗanga kawai ba, amma waɗanga su ne arba'atul hurum. Amma kar ku manta Ramadan yana nan da ayoyinsa, yana nan da hadisansa. Muhimmi dai anan
ka lura cikin wata 12 karka yadda kai sabon Allah cikin watannin 12 akwai wa'ansu watanni masu alfarma karka keta alfarman Allah ka rage fada ba a son ayi fada cikin watan gana Rajab ko mutun ya zage ka ba a son karama haka ba a son rikici cikin Shawwal Bahaushe yace watan karamar sallah ba a son rikici cikin Zulqa'ada watan da ke bi makaramar sallah ba a son rikici cikin watan Zulhijja in mutun ya zage ka bashi da Allah in mutun yace amana ka kakyale shi ka yahe kuma yafi amma musulunci bai son ya ganku kuna gaba ba a gaba cikin wannan wata sune Allah ya dunkule a wata aya yace alhajju الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج كاجا الله يساكي ميمي تاوال يسي الحج أشهر معلومات أيكين حجي أنا بايد شيتكين وسوة ني معلومات سننو كمان شوال zuwa Zulqa'ada wato wata uku kenan a cikin su a zuwa Zulhijja wata uku kenan faman fara da fihin alhajja wanda Allah yayi ma baiwa ya bashi iko na daukewar farali ya bashi iko na zuwa aikin haji ya ji tsoron Allah a lokutan wa'en ga watanni can a bagiren haji ko a wani sa fala rafata in kana dauke da ihram harama taniya aikin haji babu jima'i ko da matarka sai ka cire ihram koko sai kai tahalluli al-akbar wala fusuka babu fasikanci zina sata da sauran ire-iren su wala jidal fil hajj babu tashin hankali da husuma da rikici a lokacin aikin haji wa'annan watanni yayi magana aikin haji li'annaha akbar saboda sune mafi girma amma ana nufin ka mutunta alfarman watannin nan bayan watannin nan akwai ranar juma'a kada ka yadda a ranar juma'a ka zama baya wurin yawan istighfari wurin yawan salati zuwa masallaci cikin lokaci yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya wajabta mu mai imani kai wata rana in ba na manta ba Abdullahi bin Umar yace yayi sauko kwarai da gaske ko shi ko Abu Huraira yace na so a masallaci in riga kowa don haka da ni yi wanka da wurwuri ni yi alwala da wurwuri rana na fitowa kamar irin karfe 8 na safe yace sai ni ce masallacin juma'a ko da ni ce sahun gaba da na baya da na biyu da na uku duk sun tuka da sahaba shi yana ganin shi zama number 1 ashe an rigaye don haka yasa kafin a ce maka 10-11 sun tuka a masallaci ai shi yasa sayyidina Abubakar ya taba bada juma'a tun zawali bai yi ba saboda sahaba sun kosa sun zauna an dade da gama sallan asuba an dawo gida an yi abinda aka an yi lalurar gida rannan juma'a ce ta musulmi ranar musulmai ce tun da safe an fita fa khalafa min ba'dihim ala ra fa khalafa min ba'dihim khalfun aba'u salata wa tabu shahawa kai su ta kai sawfa yalqauna ghayya Allah subhanahu wa ta'ala yace masu albarka na ta wucewa masu imani na ta wucewa mutanen kirki na ta mutuwa fa khalafa min ba'dihim khalfun sai ga wasu na baya sun biyo baya babban aikin su inji Allah adau sala toza tawa sallah wa tabu shahawat ba su komi sai taron siyasa sai wata kwallo sai party wata banza sai disco sai neman kuɗi fakat wa tabu shahawat Allah yake fa sawfa yalqauna gayya tunda suka yi ma Allah ganganci za su hadu da wuta mai tsananin kuna Allah ya kiyaye yanzu in ka samu masallatai yamu hadda masallatan ahli sunna kana ganin mutun zaune bai aikin komi yana hira banza 11 12 karhe 1 biyu saura kwata za a yi sallah wai dai sai ya duwa wallahi wani mun makara isauri babba wanka ba a samu yin wanka kuma wankan nan wajibi ne wajibi ne wankan sunna ce mai karfi mutum yayi wanka kafin ya tai masallaci ka sa sutura kwarai ka sa turare kai gaye kai tsafta yadda ya kamata
amma ga kunan masallatai yamma na juma'a suna ta mutuwa. Liman wata ran sai ya leko sai a ce mai ai babu jama'a, ya koma ya jira. Kai jama'a, wannan zamani shi yasa kun ka gani muna bida-bida ba ta albarka. Ga mu mun samu Allah ya hana kwanciya hankali. Yanzu ga in wani yace a baka miliyan 10, ana son yanzu a sa masu cikin mota kai argungu in ka kai zuwa asuba ka dauka. Da ya wuce sulaja ya kai mararaban nan ta farko, to sai ha haka da wuta, dora haka da wuta, kila ko dan tsutsu ya dawulga gungume. Kila bai koga gungumen ba ya kashe kai ne. Allah ne ya cire kwanciyar hankali ba dan komai ba, domin kun saki Allah, to ko Allah ya baku ko sai ya gwada muku abin bayi da albarka. Da daga yanzu sai ka bari sai bayan isha'i ka tashi daga nan sulaja kai Lagos kai kadai. In bati ya dame ka daji Ilorin tsakiyar daji, sai ka kwabe kushin kawai kai kwana sai ya ishe ka. Kare uku na dare ka tashi ka tada mota ka isa. To yanzu gwada wakilu. Ba gwamnati, ba mu da gwamnati ne, ba mu da 'yan sanda, ba mu da soja, ba mu da custom. Dibi da sai kama hanya daga nan ka tai Abuja ko kai Kaduna. Ga road safety, wani mai bel mai fadi, wani mai bel dan karami, wani da taguwa gashi, wani da hula ya tsare, wani takarkace gehe. Ga sojoji, ga 'yan sanda, ga mobile, ga custom, ga road safety, ga waye waye. Naira 20 20 20 20 20 20 20. Muna gani mun dawo wa'azi muna tawa, sai muka ga wani soja ya haka, sai na sule ce mi yayi muna haka ya tare mu, sai mun ka tsaya mun haka mu kallo ne ya diba haka direba ya hararai ya diba na ya diba na. To okay, go ku ji kalma go, saboda ba mu bada wazo biya ba. Kuma gwamnatin ga tana kallo, kudin ga da direbobi kuka yi taba katan ga Godebe, inda tara su kuka yi, ai da yanzu kun yi express daga nan zuwa Mina ko ba? A zalumai malam, akwai wani barawuna nan ko biya wa aka ce mai kain fadi kamin biya wa aka ce mai kai ba ka da abinci da matan ka sai haram, haram dai a abincinka. Ga hinan ya samu gindin ita ya lade ya haye ka mota ya zaune a ta kado mai haram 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 ya yayi an jima ya yo gida ya ci da mata nai da haram, gobe tun da sahe ya hito har dai anta yau kasuwa. Duk wa'in ga mutane da kun ka gani wallahi suna cikin hadari, kuma sai Allah ya tambayi shugaban kasa ya bada hujja, mi addalili? Talakawa ke cikin wahala, ma'aikatanka na azabtar da su, wallahi sai an yi mai tambaya. Duk da kuka gani sunan sai ai musu tambayoyi, ku ba gani suna biyo Godebe suna muna wayo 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 mun jaye, amma fa suna kai wurin tambaya. To in baka bada nairan nan 20 ba, waye san abin da zai faru da motar ka? Fasinjoji sun ka gane baka bada naira 20 ana cikin din kayan su, gobe suna shiga motar ka, kenan ya zama lalura. To za a biya ranar alkiyama. Yanzu ko kanun mutane ka dauko Najeriya, in dai kana bada wazo biya wuce daya kai kiga ta okay okay it's okay, ka gani dan sanda ka ce it's okay, ga bindigogi cikin but ina da kanun mutane ka ce it's okay, bi ma'ana yayi daidai. Shi an ma'ana fa, shi an ma'ana it's okay because of wazo biya. How can it be okay oga? Na inda kari weapons in the back of his motor and then you are saying it's okay, it's right, no problem. Are you say no problem? No the amro by day. Now you they say it's no problem because you are inspector wuta. Wallahi kuna cikin hadari wallahi. Allah ya shirye da mu, Allah ya tsare.
shine Allah subhanahu wataala yace wasaddun an sabilillahi, Allah yace kuma yaki cikin wayanga watanni masu alfarma. Bayan shi kun san mun yi muku magana akan juma'a, wallahi ku bawa ta da addu'a din juma'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ranan juma'a akwai wata sa'a tana nan, babu musulmin da zai roki Allah wata bukata a sa'an nan face Allah ya karbi addu'a ya biya mai bukatarsa. Malamai sun yi ta bincike a wace sa'a ce, irin su bughyatul kulli muslim, in ka samu hadisin Abu Musa Ash'ari yana cewa sanda liman ke huduba a ta tsakiyar nan ya dakata ya zauna kan yayi huduba ta biyu, lokacin nan ne sashen malamai suka ce hadisin da'ifi ne. Wasu malamai suka ce a lokacin nan kafin sallan juma'a ne da safe, wasu malamai suka ce bayan juma'a, wasu malamai suka ce bayan la'asar, wasu malamai suka ce gadda gadda magariba. Allahu a'lam. Kai da ran juma'a ka bata juma'a da roƙon Allah, ka bata yin juma'a da roƙon Allah don kai muwafaka da wannan sa'a. Kaga ba ma bai sakon Allah ba, roƙon Allah ma za kai sai ibada don ka dace. To ayini kenan. To bayan ayini kuma Allah na karban addu'a idan rana, idan alfijir yayi kusan ketowa. Don haka yace wallayli, wallayli idha yaghsha, idha yasir fajri, wallayli idha yasir. Allah yace ya rantse da dare idan yana kwasa kaya ya wuce. Abinda aka nufi kafin alfijir keto sa'an nan, hadisi ya tabbata Allah yana saukowa ga sama ta duniya. Yakubayi masu addu'a, ina masu neman na sadaki, ina masu neman na cefane, wa adda ciyo, wake son lafiya, wake bidan gafara, wake neman kaza, Allah bi nafsihi yake magana. Don haka yasa ake son ka tashi lokacin nan kayi addu'a, kayi nafila. Yasa ma ma'aiki alaihi salatu wassalam yace ij'alu as-salatikum bil-laili akhir salatikum bil-laili witra, karshen sallan ku na dare ku sa witri. Wai don ka damu baka yi shafa'i da witri ba, kayi muwafaka da wannan lokaci, lokaci ne na karban addu'a. Baya ga wannan akwai lokacin karban addu'a in rana tana fitowa, ga ta nan tana sokowa, ga sanan tana ja. Don Allah bawan Allah yi addu'a mai daga baqibla da kai sama, roki Allah tana cikin auqat, lokutan karban addu'a. Ba shi kadai ba, rana idan tayi la'asar ana karban addu'an musulmi, ruwan sama in suna sauka Allah na iko sai ka fito ka dora kallon ruwa kana ya mai jidda wannan ruwan, ya mai kaza, ya mai kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Wallahi zaka ga addu'an ka koda walau ba'dahin sai bukatan ka ta biya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a ga kyauta Allah ya ba mu iri iri, ibada ce muka ki ga shabab, ga musulmi, amma babu karfin ibada. Istighfari a hadisi kore yini ba a yahe ma ba, abinda as-sunna kai karanci 70, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kai 70 ko kai 100 a hadisi. Ba dariqa bane wannan, ba shi aka ce ma dariqa ba. Sahabbai Allah shi kara yarda da su, kowane yini suna zaunawa su ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. So dari annabi yace in ka hudu wannan so dari, an yahe ma zunubi dari, an baka sadakar lada dari, an yi ma alkawali in ka mutu ran nan ka mutu cikin amincin Allah, kuma an yi ma alkawali duk abinda ka roƙa ran nan Allah zai baka, zai karbi addu'anka. An yi ma alkawali a ran nan shedan ba zai maka wasa da rayuwa ba. An yi maka alkawali a ran nan ba mai kai ka lada sai wanda ya hiye da wanda kai. Duk hadisai ne ga sunan sun yi muna gatanar siyasa, sun yi muna labarin APP da PDP ko wata abga.
labarin Islam, labarin addini, kana istighfar, irin ka ya baci, malmakon ka ce ihu, ka ce Allahu Akbar, Allah ya baka lada kuma ya kare ka ga abin da ka roka. In abu ya baka shawa, ka ce subhanallah. What is that? No, subhanallah. Kalmomin ga na turawa ka goge su. Kayi aski irin na Islam, kayi sutura irin ta Islam, ka sa ƴaƴanka a makaranta, ka sa matanka a makaranta, a koya musu tarbiyya hanya irin ta Annabi Muhammad. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin wannan aya Al-Rama, yace wa ma wasadduna an sabilillahi. Allah yace yaki cikin irin waɗannan watanni, saddun ne an sabilillah, kange mutane ne daga hanyar Allah. Kuma kafir ce ma alfarman watan ne ai masjidil harami, kuma kore mutane ne daga masallaci mai alfarma, wato don haka yace wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah. Shine Allah subhanahu wataala yace fidda mutanen da a cikin hurumin Makka ka tarwatsa su da yaki su yi dalilin watsewa, akbaru indallah, ya fi girman laifi a wurin Allah, don ba a sa muskunin dawaki kenan. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Allah yace kai bari ga ya maka, wal fitnatu akbaru min al qatl, mutum ya zama kahiri to ka mutu yahi, daga koma kahiri wallahi kara ka mutu. Wal fitnatu akbaru min al qatl. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا. جماعه kun ji abin da Allah yace, ku yi anniya da turawa, ku yi anniya da yahudu da nasara. Wala yazaluna, har abada ba su gushe ba, yuqatilunakum, suna ta yakakku, hatta yurdukum an dinikum in istata'u. Kun gani George Bush ya zo yawo Najeriya ko? Da George Bush ya zo ya koma, kaji za a yi daura Najeriya, wagga da aka yi ɗalibai su sai su ƙaro ilimi, baka ji an soke ta ba? Kaji an yi daura bana? Da George Bush ya zo ka sake jin rediyon Kaduna, in za a sanarwa wa'azi ka saba jin an karanta Qur'ani? An soke. Irin sheri-sheri da an ka kulla. Da George Bush ya zo baka ji haza ba, ya ce za a soke hukuncin kisa da Allah ya ce a yi, ko ba ku jiya ba? To, ba su gushe ba, suna ta yakaku. Wai yanzu George Bush wai shi ya ce wai an gane Najeriya tana son ta zama matattar ƴan ta'adda. Don Allah, kun taba jin an yi bombing ofishin America na Najeriya? Kun taba ji? Babu Amerikawa cikin mu? Suna ce yi mana tuwo? Kaji wanda musulmi sun ka kashe? Wai zai kaɗai a zauna lahiya, ana son a haɗa gwamnati mu faɗa da musulmi. Shi yasa kaji yanzu ƙira, amma da muka sawa a rediyon Kaduna kafin a yi sanarwa haza, an sa an soke ta, kuma an ce wai demokraɗiyya aka yi. Demokraɗiyya? Sannu demokraɗiyya? Don haka ku tsaya ku ji magana guda, wanda duk ya yarda da constitution in Najeriya daidai yake, wallahi ya katirta. Ko yarda da shari'ar da aka yi area court da upper court da magistrate court number 1, court number 2, court number 3, court number 4, har zuwa high court of appeal, har zuwa supreme court, da attorney general, general custom, sojoji, manya ƴan majalisa, ƴan dokar ƙasa, kun ka yadda dokokin nan da suke kafawa halal ne, daidai suke? Wallahi kun kafirta kaɗa. Dole ka yadda da cewa dokokin nan ba su da kyau. Ko da kai kai ba ji tsare ne, dole ka yadda dokar gaba dokar ƙwarai, ta ba dokar Allah a ta ƙwarai. ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. ومن يكفر بالطاغوت وندي يكفر تيما طاغوت ويؤمن بالله يغزغ تعالى فقد استمسك بالعروة الوثقى. Ya yi riko da igiya mai ƙarfin da bata tsakewa, ita ce kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku samu tafsirin Sheikh Nasiru Sa'abi,
Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ya yadda da cewa kana iya aiki kotun Turawa irin Magistrate Court irin Supreme Court kana aiki da Constitution in ka yadda da bai da kyau ka yadda da ka kudurta bata dokar da bata Allah ba ka yadda da kafirci te amma lalura ta sa kai shari'an nan ba da dokar Allah ba to shi ake kiran shi al-kufr dun al-kufr fasara wa man lam yahkun kenan wa man lam yahkun bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun saboda haka a fasara Abdullah ibn Abbas ba a ce ma alƙallai masu kotutuka na Turawa musulmai waɗanda sun ka yadda da kotu ba ta ƙwaraita ba shari'a ta banza ce shari'a Allah ash-shari'a ba a ce musu kafirai ba a karanta musu ayar ga domin me abinda sun kai ana kira ne al-kufr dun al-kufr kafircin da bai kafirta wanda yayi saboda haka ko da sun shari'a in dai sun in iyazi akan ba ta da kyau al-butulaniha su bata ta ba za ka iya kafirta su ba na biyu ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون هذا لما كفوما لا عندك كي أكنسا وإخراج والفتنة أكبر من القتل من جوانا ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استدعوا من جوانا ومن يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون جميل والله كذا كي يدسبو دا سياسة كي يرد سياسة قد توتي دا يوا سن يرد حد ما لم يأخوه عند أنك تسن يرد saboda sun yi amfani da ayoyin Allah ba inda Allah yake a aza su ba sun haramta abinda Allah ya halatta sun halatta abinda Allah ya haramta an tura wasu sun je umara su yi addu'a Allah ya kada musulmi a Makka kuma su yi makahiri addu'a ya kada musulmi a Makka oh to wallahi wasu siyasan nan tasa sun yi ridda sai dai a sake kalmar shahada an zama sabbin musulmi tsahin zunubai kuma nanan aje shine Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi ko ta siyasa ko ta neman abincin da ka ci ko ta neman galihu ko kariya office ɗinka ko wani abu na al'ada kai aikin kafirci kai ridda an ce ar-riddatu kufrul muslim abinda ake ce maridda musulmi yayi aikin kafirci fa ya mutu sai ya mutu a cikin watsi da ridda ga addinin sa fa huwa kafirun yana kan riddan nan bai tuba ba yana kan kafirci fa ulaika ashabun nar wa inna sunan yan wuta hu biya amaluhum fi dunya wal akhirah Allah ya bata ayyukan su gaba daya duniya da alkiyama fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna meye wa'annan sunan yan wuta suna ababen kaddara ma dawoma ciki Allah ya kare mu da ridda meye ya kalidu wanda wannan يسألونك عن الخمر والميسر يا جماعة كون غواني أبوان دي كي كاو برازانا غمتون تي متا سا يو ديوا متا سا حني دسكت أو كويو حني شاي شاي ينا دو حالا متون يفشي دا مكامي بيشاما يبا ينا دو يا متون شي غنغو مي يدات مسلمي يدات كاهران يفاش دوكي متاني يرون نتلقاوا با تارد يا شاما يبا to anan don Allah gwamnatin Najeriya don Allah shari'ar musulunci da musulmi ke son a yi musu kuna ta rikici da mu a kanta don Allah cikin ka'idar shari'ar musulunci babu hada da giya cikin shari'ar musulunci babu hada da wiwi cikin shari'ar musulunci babu hada da cocaine cikin shari'ar musulunci babu hada da sata
cikin shari'a musulunci babu hada da karuwanci to ku tsaya mu yi tambaya ba a yadda ayi shari'a ba to yaki da barayi da aka yanzu da yan hashi na mina operation fire for fire for what ba ku goyi bayan ayi shari'a musulunci ba shari'a musulunci ga kuma an kawata don ta yi hada da miyagun daya don ta ba mai haƙe haƙensa don a bada amana ga masu isa kuna hada da shari'ar musulunci kun zo kun kawo operation fire for fire for what purpose for what reason because of what ku tambaya ku ji duk barawan da aka saga in ya kare shegantaka tai in akwai karuwai ɗakin ta yake kwana in ba su da mafaka gidajen karuwai abin na sauki kun ce a rusa shari'a karuwan nan ai suke boyon barayi kuma nan suke samu suna sai da kayan maye har ana zuwa ana yanka mutane ana babbaka gidajen mutane saboda kamu muna mamaki muga ana fada da shari'ar musulunci jihar da duka shari'ar musulunci kaga ba asanta ba ayin project cikin ta don kasa ci gaba duk gwamnati da anka gani da ruhin addini an sa kafa wando guda da shi ba ayi mai ayyuka don dai kada ya daukaka saboda islam din nan ba a son shari'a kawai amma kuma ku zo kuna wai operation fire for fire for what fire for fire ba wai fire for fire ba fire for fires fire for fire don ba fire duniya dai ba akwai fire alkiyama ita abbabba kuma Najeriya ba za ta zama cikin natsuwa ba sai an wa Allah abin da yake so sannan Allah ya zaunar da Najeriya cikin natsuwa in dai kudin petrol ne ba naira 34 ba ko 60 aka kai arziki ba zai wadatu ba sai an yadda an ba masu haƙe haƙin su an ba islam rinjaye da haƙe don amana ta tsaya ga masu ita sannan abubuwa za su yi kyau ba yajin aiki za a yi ba komai za a yi in dai ana ta'addanci a cikin ƙasa kwanciya hankali ba zai zo ba kasashen waje ba za su zo da kamfuna ba za su bude hannun jari ba tunda me ba mu sifantu da ɗabi'un mutanen kirki ba to Allah ka shiryar da mu mu zama mutanen kirki na'am yas'alunaka 'anil khamri wal maisir saboda suna maka tambaya labarin giya da chacha me afatawa akan ta qul fima ismun kabirun wa manafi'u lin nas to ka ba su amsa ka gaya musu gaskiya matsalar giya akwai zunubi babba a cikin giya wa manafi'u lin nas akwai wani abin amfani ga mutane duk an kai chacha an ka ci riba to suna gani a wasu samu wani abu amma ba nan take ba ai wa ismuhuma akbaru min naf'ihima Allah yace zunubin da a cikin giya da tata akbaru min naf'ihima ya fi girma ai bisa ga amfanin da ake iya samu a cikin hadarin da a ciki yayi yawa dan an mutun ya sha hankali ne ya gushe ko office zai je bai san abin da yake yi ba zai rubuta abin da zai bombin Najeriya bai san ya rubuta ba shi yasa da yawa yan giya ko mace ka ba su aure zaman zina dai na su kai don da ya sha giya zai na sake yake so dani in beyond kaga waya sake ta saki dari kuma ya ce mata in beyond kuma in ya sake sai ya dawo da agitai da yawa matan da ke auren yan giya auren su ya kare da dadewa ba saki uku ba saki ya kai tara yasa karka daudi yaka ka ba dan giya karka daudi yaka ka ba dan tata saboda rikicewa zai yi baku ga wani da ya taita ta an ka tanye shi ba yazo iske tumaki cikin horin wata kwakwance yace ai nayi ne kun huta ku kan ba ku tata kage ya rikici Allah ya saukake saboda ka in ƴaƴanka kaga sun dau hanyar san shaka shalisho ko wiwi ko kwaya ko giya kai kokari ka dau matakin tarbiyyar yaranka hanya ce da ba su yi ma amfani a duniya ba za su yi makama ba addinin su zai lalace kimar su za ta lalace matsala karshe ta zo su zama awama haukata aure in sun kai su yi ta sakin mata a maye suna jina da su ba su gane ba saboda haka ake kiran giya ko maye umul haba'is saboda in mutum na shan giya ko wiwi ko kwaya ko yana abin nan cocaine
yana shaka koken ko yana shaka shalisho karshe ya aikata abinda zai iya bata mutuncin rayuwarsa duk gaba ɗaya Allah ya kiyaye na wa yasalunaka ma la yufikun Allah rama ga wani ayari kuma sun sake zuwa da fatawa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda ya kawo su suna tambaya ma za yunfiqun bayan wancan bayani in Allah ya bada arziki generally wane ya kamata a fara tsayawa gare kafin yan uwan ulil afwa kace in Allah ya baka arziki to iyalin ka su fara ci mai kyau ka daina kokarin tara kudi gidanka ma tallan gidanka dugun kana nan kana ta kokarin tara dukiya kayi kokari iyalin ka su yi sutura kwarai iyalin ka su ci abinci mai kyau shi a fasara afwa ulil afwa dan abin da ya rage na lalura wajibi sannan a taimaka ma sauran jama'a da suke a uwa duniya na'am kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun shine Allah yace haka dai Allah yake bayyana muku ayoyin sa one after the other daki don ku yi tunani ku samu sukunin imani dunya wal akhirah ku yi tunani duniya ku da lahira ku don ku samu amfani fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama to da wasu kuma su zo suna ma tambaya marayufa wani irin lalura ya kamata a yi na abin nan marayu me ya haƙƙe mu da suna ul islahu lahum khayr mai ce Allah ka ce ka in Allah ya sa kuna da marayu a unguwanku ba abin da yake haƙƙin kafa ce islahi kai zamani alheri da su ka taimaka musu ka girmama su kai musu alheri kar kai daka zalunce su na biyu wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum inda Allah yace kuma in za ka hada tallanka da nasu tukunyanka da nasu kwanan su da naka ku ci tare babu laifi hada hannu da hannu ku ci babu laifi inda Allah ko na kasuwanci ku yi jarinka da nasu ku yi sana'a tare kowa na samu riba babu laifi inji Allah wallahu ya'lamu al-mufsid min al-muslih marayu dai aka baka in ka labe ga sabara ka labi barewa Allah ya sani ya san mai sul mai kyautatawa daga mai banna ya san wanda ke cudanya da dukiyar marayu ta hanyar adalci ya kuma san azzalimi walau sha Allahu la'anatakum inna Allah azizun hakim Allah rama da Allah ya ga dama duk zalunci da kuke ba na marayu kawai ba da ya kama ku ya azabtar da ku akan abin da kuke yi amma Allah mabuwayi ne mai hikima yana sa ku kuna tuba kina yahe maku yana jidda hukunce don ku gyara imanin ku samu gafara Allah wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha to da yawa Allah rama mutane suna kuskure suna saduwa da matan su suna haila wani sai ya kare sai ya gane haila take yayi jima'i da ita tana haila wani kuma ya kasa juriya saboda karancin imani ya sadu da ita tana haila sai ya tashi ɗaya ya wanka ya dora istighfari to akwai kafara in mutum yayi jima'i da matarsa tana haila ya gane tana haila ya sadu da ita yayi istighfari akwai kafara aurenka bai lalace ba amma sai kai kafara da sadaka na dinari daya a dirhami daya a dinari daya rubu'u dinari shine aqallu sadaka fi kyauko to zaka bada dinari daya zaka dauke shi ka bayar sadaka ina tsammanin rubu'u dinari ya kai nawa domin sa zakka bana 100,000 ne da 12 da 700 kila da 30 kenan ya zama 1,000 da 400 to kashe 1,400 so 4 nawa kenan 2,500 eh 2,500 ya zama 2,500 da nawa da 200 da 600 ko an ga alama ba kuɗi da haka bai iya litahin kuɗi ba 1,000 da nawa 2,500 in kai jima'i da matanka tana haila sai ka gane tana haila ka sadu da ita koko wani abu ya sade ka sadu da ita ka gano tana haila zaka cire kuɗi 2,600 kai sadaka wannan shine kafara laifin jima'i da matanka tana haila da ka aikata in baka bayar ba ka ba da tura na tashin alkiyama Allah ya san wanda zai ya ɗebe su a jikinka na biyu saduwa da mace tana haila Allah dai ya ci a gaya maka hailan nan aza ul hiya huwa aza kace
kazanta ne, cuta ne, likitanci ne Allah ke yima mata saboda mahaifa da ke ga jikin su, to likitanci ne yake masu hailan da ka gani, shi yasa take da wari, shi yasa take baki, ana musu likitanci ne saboda ƴaƴa da suke samu, koko saboda wani abu nasirin Allah da ya a cikin gangan jikin su. Karka yadda ka sadu da matanka tana haila da gangan saboda cuta ne, kana iya ɗaukar tiyon kanjamau, kana iya ɗauka wani nau'in rashin lafiyan da bai da magani, saboda ka Allah ya ce atazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurun. Alhaji inda mai koko, Alhaji dan Bauchi shugabannin Suleja na kungiya, wannan ne abin da ya saukaka a gare ni. Na so in yi karatun da tsawo amma kuma na kasa. Abinda muka yi Allah ya sa masa albarka, Allah ya sanar mana da mu da shugabanninmu na Najeriya, Allah ya shiryar da mu, Allah ya mai da mu mutanen kirki, Allah ya sa mu zama mutanen kirki wanda ya alkawali a siyasa, Allah ya sa in ta miƙe, Allah ya sa ya cika alkawalin da yayi, wanda ya yi alkawali sai ta lankwashe, Allah ya bashi hakuri, Allah ya sa lankwashe wacce mafi alkhairi a kansa. Ya Allah ka sama wannan auren Abdullahi albarka, Allah ka sama auren nan albarka, waɗanda suka bamu masauki suka yi mana liyafa, Allah ka yi musu masauki a cikin gidan aljanna. Sarkin zazzauna Suleja, Allah subhanahu wa ta'ala, malam malam, Allah ka zauna da shi lafiya. Ya Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara masa haƙuri, Allah ka ɗayyaba zuri'ansa. Mutanen garin Suleja, Allah ya ƙara ɗaukaka garinku, Allah ya ƙara ɗaukaka garinku, Allah ya sa garinku yahi Abuja ma gaba ɗaya, Allah ya ɗaukaka Niger State, Allah ya ɗaukaka Nigeria, Allah ya ɗaukaka ƙasashen musulmi, Allah ya tarwace ƙasashen anna masu wa musulunci zagon ƙasa. Allah ka shiryar da musulmi akan abin da kake so kake yadda. Allah ka shiryar da ciyamominmu da an ka zaɓa ga aikin ƙwarai, ka karkatar da zukatansu ga abin da kake so kake yarda. Allah ka shiryar da gwamnoninmu, Allah ka shiryar da shugabannin ƙasarmu. Allah ya sa Obasanjo ya musulunta, Allah ya sa Obasanjo ya musulunta, Allah ya sa Obasanjo ya musulunta, Allah ka maida shi musulmi, Allah ka sa ya tuba, Allah ka shirye shi, Allah ka sa ya zama alaramma, Allah ya sa ya zama mai wa'azi, Allah ya sa ya tuba. Duk kahiran nan Allah ya musuluntar da su, Allah ya sa Najeriya ta koma ƙasar musulmai gabaki ɗaya, Allah ya tarwata constitution, Allah ya tarwata penal code, Allah ya tarwata kahirai, Allah ya tabbatar da Islam da imani. Subhanallahi walhamdulillah wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.